cikin raina kin zamo Beat Amjad Record. ashe so yana da daɗi yana da haushi idan ya yi min da rana a rayuwata cikin ƙauyuka da birni idan na duba so ya sa wa'yansu kuka maza da mata to ya zan yi rabo da kai so ba zan iya ba domin rabu yadda sa ka a zuciyata ki daure ki min na kauna kamar ta umma ki alkinta sirrikana masoyiyata a kullum dubin mutane suna tunanin da za a yi su mulki kauna su sarrafa ta soyayya tana da daɗi tana da ɗaci masoyi yana da rana yana da rana ne a ƙaunar kina da keken ga zuciya ke take jira idan har ina da ke ba abin da zai sa ni tunzura rike min alƙawari kar zuga ta sanya ki haƙura kalamai na gaskiya sani da ke babu rabuwa a so mun zamo ɗaya ki ƙara da muke ni yar uwa na shaidawa makiya ko ina zani je da ke kin zamto rabin jiki ya gare ni ya zane ya da ke na tantance zahirin takan ɗaya ta wuce da ke saurare da sahiba a ta alƙawar na ki ban sake dukan wanda ya shirin ta baki to ya kira ruwa aure na mu in akai zan miki bene hawa hawa abin duk da zuciya ta so a bata shi baiwa ina miki gaskiyar gaunar da bata misaltuwa bacci dai da nazarin baki to zan yi zautuwa injini har da jijiya a gaunar kina ƙara hauhawa yawaitar farin ciki shine yake sa rawa kira na masoyiya ki ɗaura cewa makarƙawa alƙarya ta so da ƙauna raka da mai so mazagaya na ji da ke abar so gare na baki halin tsaya kura za a tara matan ƙasar muke ce sarauniya kina nan a rayuwa ta dare marece da safiya ashe zuciya tana son abin da ya so ta haka ne domin na ga zahiri kin ba na ƙauna a bayyane ciyo nan cikin barewa ajeji Allah ke ba ta kanwa soyayya wahaniya mai kala-kala ja baki da sanwa wasan ta saka su hauka yansa sun gangara gushewa dokin na taba gwani idan kayi kauɗi ka doki garwa masoyiya Wicked Mix.